dama na san baka san wace ce Kudidi ba ko duk abin da na ci kai ma ka amfana kullum sai in maka kwalliya in shafa mai fari da nake maka da wannan daurin dan kwalin da nake maka a wasu rikata da Allah a taimaka a daura min auren nan daga nan zuwa faduwar damuna dan Allah da ko da kace kaura tallata shi ka bani guri billahi allazi la ilaha illa huwa Allah ya tsine min da abin da na kashe a gidan ne sai an ja min da shi zaka tashi ko sai na rufe ka da duka me ya kawo wannan ni gani nake rashin lafiya alaji ko a samu sassaƙen tsamiya a hada da kashin doki fari dan Sudan a cakuɗa a hada shi da tagargade ana dura alaji ni na gaya miki ko sakan biyu ba zai miƙe Allah wallahi hanya ya yi dan kwambo kama ka kai me ka gani naga kamar daga prison ka fito ne kusan haka ne da ka kunna min AC in na dan sami sanyi a jikina sai maka bayani kaga wannan mashin din shi nake da shi kuma na karbi deposit din sa bala'i cikin bala'i to nawa yafi naka akwai waɗansu yara a gidan nan waɗanda suka shigo gidan nan domin su damfare ni damfara har gidan nan ina Zaidu dai kuma duk shirin da muke yi an sattala hannunsa haka ne kafin mai ido hudu da shi mu shirya takardun tsaf la haza min amali shaitan wato wa'incan din ma da na karba wato Allah nake in ga na maida su yawa shikenan kai kana ina Saudi Arabia zan shiga da office din Obinna a yanzu jirgina nan da awa 2 zai tashi malam Zaidu ya sa hannu yes enter Obinna Obinna ATM din mu yes miliyan 200 ai da ma ya baku miliyan 100 duka kwa zai shi akwai kudi Obinna 200 ma ta fito transfer za ya ko kuna son cash ne cash dai to ko wannan ko shi za tura ma kuɗi to ni a yi mun ba damuwa a yi mun wa lele a ba kura ajiyar nama ba wannan magana wallahi hello yawa ai maza a kawo kudi na suna nan gurin a kawo shi cash miliyan 200